Jama'a assalamu alaikum. Don Allah wannan wata irin sanarwa ce da za ta zo muku a bagatatan. Sanarwa ce da kuma roƙon arziki dan Allah. Ina roƙon arzikin dan Allah mutanen da suke kashe ni a social media dan Allah su haƙuri su daina kashe ni haka. Ayi haƙuri, ai na kasu. An kashe ni ya fi so 10. Saboda Allah da Annabi, to dan Allah ai haƙuri a ƙyale a daina kashe naka, a bari sai mutuwa ta gaskiya ta zo dan Allah. Ba ƙaramin tashi hankali bane. Yau na wayi gari wannan ikira daga wannan gari daga wannan jiha daga wannan jiha, ana wallahi wasu har kuka suke yi cewa sun gana mutu da wasu abu makamantan irin wannan. Da na daina kulawa, in aka ce na mutun sai in haƙura har abin a ya gama trending abin ya wuce. To wallahi tashin hankali da shine irin yadda mutane suke ta kira ana ji wasu an tada kuka. So dan Allah ai hakuri a kyale ni haka. Mutuwan nan dai layi ake bi. Muna kuma kan layi. To dan Allah masu kashe ni su yi hakuri su kyale mutuwar ta gasken ta zo sai na zo kan layi. Don Allah. Ku kuma masoya da ake ta abin nan don Allah ku yi hakuri. Mutuwan nan ba ta Allah da Annabi bace. Wallahi wasu ne suke yi kakoi. Ku yi hakuri dan Allah da Annabi. Ina godiya da soyayyar da aka nuna. Don Allah a yi haƙuri, a ƙara haƙuri, na gode, a yi haƙuri a banna sai mutuwar ta gaske ta zo, ko ba haka ba ne?